Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji kamar abuwa. Ne gaba ɗaya ni nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Abokina gajiya. Salmanu. Eh. Ya gari ya jama'a. Lafiya kalau. Ya hidima ya kokari. Lafiya lau dan. Barka dai. Ya naga wai ranka ba ta kwana biyu ni ba bana gane ma wallahi. To kamar ya kenan? Wallahi na ga ranka ba ta ka bi karin rame ka wannan ko dai tunanin me haka? Wallahi wannan ramar da kaga nayi ba cewa komai. Ko kai da naji an ce ka ƙara aure ka samu mai haƙuri, mai ilimi, mai ladabi da biyayya kuma har kai ka zo kan. Waiwa. Kai mana. Ni na aure mai ilimi? Al'umma suke faɗa. Allah sarki. Gaskiya ne. To barka jin gaya ma. Ina jin ka. Wannan mata da na aura. Babu banza irin ta. In gaya ma gaskiya. Kai yanzu duk yaban da ake mata kana nufin. Ita din banza? Wannan mata da na aura. Babu jahila irin ta in gaya ma gaskiya. Saboda ni a rayuwa ban san wallahi kaga nan ko yanzu da zan fito. Sai na mata dukan tsiya. Dan Allah fa. Na farfasa mata baki. Nai zanzoro nai tafiyar mashin akan ta tukunna. Gaskiya. Amma ni amma an gaya ma wani auren mace mai hakuri. Wannan mace ina ta ga hakuri. Akwai ladabi da biyayya ba aka ce mu. Wa? Ita din. Biyayyar banza ni nake da ladabi ni nake da biyayyar. Amma babu mace jahila irin ta wallahi. Ha? Ai mu ni sarki ne fa a gidana. Wallahi sarki ne ni a gidana. Ai ni amma gaskiya kamata ni ha ba. Ai in dai tun da tana da hakurin ai ba ya kun tsaya kana dukan ta ba. Ka san abin da ko yanzu ma kana so yanzu mu je gidan yanzu in same ta yanzu in farfasa mata baki kana so ka ga haka? A'a. To shikenan. Ba damuwa. Allah ya kiyaye to. Ana taba ni ne. Ni kake zagi duk abubuwan da ni kake sinewa. Dan girman Allah uwar gida ke hakuri wallahi yabanki nake yi. Wallahi yabanki nake yi uwar gida. Duk abubuwan da kake faɗa ni kake sinewa. Wallahi yabanki nake yi. Wallahi yabanki Ni nake yi. kake sinewa ta a gida ka nuna mun kana so na Wallahi miki dan girman Allah ke hakuri. Dan girman Allah ke.